ta yanke 17 ga watan Nuwamba, ranar da za ta yanke hukuncin zaben Kano tsakanin gwamna Abba Kabir Yusuf da Yusuf Gawuna. Sai labaran Kannywood, inda aka maka jarumi Abdullahi Amdas a kotu. Manya-manyan jarumai irin su Murja, Abdullahi Sheshe da kuma Mansur Makeup sun tofa albarkacin bakinsu. Baya ga jarumai har da malaman addini su ma sun yi tsokaci kan abin da jarumin ya faɗa na cewa kaf jarumai kaf cikin Kannywood wanda suka fi kowa promoting iskanci da homosexuality da karuwanci a cikin sana'ar su ne wanda suka fi kowa kuɗi da shahara a cikinta. Idan ba ku manta ba, 'yan kwanaki kaɗan ne jarumai Abdullahi Amdas ya amsa gayyatar Hisba domin zama na musamman tsakanin 'yan Kannywood da kuma hukumar Hisba. A nan ne jarumin ya saki baki yake cewa kaf cikin masana'antar ta Kannywood wanda suka fi kowa kuɗi da shahara su ne suka promoting iskanci a cikin masana'antar. Ga kaɗan daga cikin bidiyon domin ku ga abin da ya furta. Akwai sakonnin da ba sai ka fito ka nuna duniya su ba. Wani fina-finan kamar yadda Malam ya faɗa, ko ni da nake ɗan fim in ina zaune da 'ya'yana ina kalla wallahi wucewa nake. Akwai some certain film da na kafa wa gidana ma dokar kar a kawo su. Idan da mu ɗan fim min yadda cewa 100% abin da muke daidai ne, me yasa zan hana kawo na kunshi gida? Saboda haka wannan aiki ne wanda namu ne duka. Na ji daɗi da hukumar Hisba ta ce za a zauna da mu a buɗe wata ƙofa wanda za a dinga tattaunawa a ire-iren wayannan abubuwa. Amma fa abin da na sani shi ne mafiya shahara, mafiya shura, mafiya kuɗi, mafiya isa a masana'antar su ne mafiya kan kiran cikinta. Abinda da yawan al'umma ba sani ba, wanda suka fi kowa rauni, suka fi kowa rashin kuɗi, suka fi kowa rashin isa da rashin goyon bayan manyan 'yan siyasa da manyan da ke cikin gwamnati su ne masu ɗabi'a cikin haka ba karamin aiki bane a ciki. Wannan furcin da jarumin ya yi a gaban Hisba ya jawo cece-kuce sosai, inda mutane da yawa suke cewa to ya kama suna mana. Shi dai ya ce wanda suka fi kowa kuɗi su ne suka fi wannan ɗabi'a mara kyau. Kaɗan bayan wannan hatsarin da ta gama faruwa a cikin Kano ɗin, kawai yau kwatsam sai aka waye gari aka ga an maka jarumin a kotu. Hakan ya ja wasu da yawa daga cikin masana'antar suka koya masa ba, inda wasu kuma suke Allah wadai da cewa da ya kama suna da ya huta. Ga kaɗan daga cikin bidiyon irin waɗanda su koya masa baya. A jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu long presentation yau. Amdas na ga wai wani ya kai shi kotu akan maganar da ya faɗa. To ƙarya yayi ne? To ba ƙarya yayi ba. Kuma inda ya burge ni ma sai ya ce ko da za a tsire shi ko mahadi zai bayyana ba zai karyata kanshi ba. Ina tare da kai Amdas. Sannan idan da wani taimako da kake bukata ta kowane hanya ni ina nan, ni ma zan yi iya bakin kokari na. Nagode. Ganin takardar sammaci ta maka jarumin a kotu aka yi tsorata mutane sosai a masana'antar ta Kannywood, inda mutane da yawa suka yi ta tofa albarkacin bakin su. Sai dai shi jarumi Amdas ya yi ta maza, inda ya bai kirji ya wallafa a shafin Instagram yana cewa mun karɓi sammaci kuma za mu bi ta da hasbunallahu wa ni'mal wakil, amma ina son ku sani daga yanzu har Mahdi ya bayyana a busa ƙaho ban ga kotu ko wani ɗan adam da ya isa ya saka ni na ƙaryata kaina ba awa 48 ba har zaren agogo ya tsinke, babu wanda ya isa ya sanya ni ba da haƙuri a cikin haƙƙin ubangiji na ba. Duk abin da na faɗa ba zan ƙaryata kaina ba akan wannan maganar. Tunda kun kasa kawo hujja ku ƙaryata abin da na faɗa, kawai ku karɓi gaskiya ku huta, ku yi umarni da kyakkyawa, ku yi hani da mummuna. Ganin abin da yake faruwa, hakan ya saka manya-manyan malaman addinin musulunci su ma suka tofa albarkacin bakin su. Jaruma Murja Kunya ita ma ta tofa albarkacin bakin ta. Ga kaɗan daga cikin bidiyon domin ku ga abin da suka faɗa. Wannan harka ce ma ta kama kai, ai tun da har kun tabbatar da cewa abin da Amdas ya magana akai ba gaskiya bane ba, menene na kai shi kara, menene na yanko mai sammaci? Na rantse da girman Allah Amdas, ko a gefen silibas ɗinka karka damu, ai gidan yari ba ta yaro bace ba, gidan yari ba ta matsoraci bane ba. Billahi lazi idan ana bada gado zuwa na gidan yari ya ci ban gado, na shiga gidan yari, na shiga gidan ɗan kande. Ai Amdas, ai
shiga gidan ɗan kanda ai shine lasisi da certificate na gogaggen ɗan bariki gogaggen ɗan tasha. Ai sai ka je wannan gidan ne ka tabbata ka cika gogaggen ɗan tasha gogaggen ɗan lasisi ka karɓi lasisin ka ba wani shege da zai kara latsa ka. Ai shiga gidan prison ai zuwa gidan ɗan kanda lasisi ne na tira tsoro. Akwai ɗan shege da nake shakka ya min abu in tinkare shi gaba da gaba kwani ko shi kowaye shi. Ai an riga an karkaɗe min abin da yake cikin zuciyata. Don haka Amdas wallahi ka ɓata min rai. Don da ka ɓata min ɗaya ne da ka bari wa'annan ƙananun masu saɓon Allah ƙananun gidadawa har suka ga hawayenka suke alfahari da hakan sun ga hawayenka wani kaza. Ai a tsaya a gurzu ai dokin mai gaskiya shine doki wallahi tallahi tunda nake kai ka san cewa tsakanina da kai Amdas dabi ne sakamakon ka san idan aka ce harka ce ta industry harka ce ta Kannywood kowa da zunubinsa ni bari in kara babu wani cikakken mai tsoron Allah cikakken wanda yake jin maganar iyayensa cikakken wanda yake tsoron me zai je yazo da yake Kannywood duk wanda ka gani a cikin Kannywood ko cikin wani industry duk imu ne duk tsinannu ne mu a ciki duk wanda aka ce mai yayi kaza babu abin da mutum zai iya ba sai dai wani idan ya je ya ga za a dako magar wanda ba zai iya ta ba sai ya ja da baya amma billahi lazi kowa sai ya kekashe ya daina jin maganar uban kowa yake wannan harkar na san ka san ni abin da ya ni faɗa da kai yan soyayya nan yau a ganka da waccan gobe a ganka da waccan kuma yanzu na san cewa insha Allah ka karbi tuba ka daina gwara kai harka ce ta lubayya harka ce ta soyayya ba harka bace ba ta kashe da gyari harkar baya daga ba kenan. Gami daga abin da ya gama faruwa can sai aka gano malamin addinin musulunci malam Abdullahi Adam shi ma ya tufa albarkacin bakin shi game da abin da yake faruwa ga bidiyon abin da ya faɗa. Abdullahi Andas ne ko ya fito ya faɗi gaskiya ya fito ya yi maganganu wanda suke na adalci bai yi inkarin alfashar da take cikin wannan tafiyar ba domin ya ambaci akwai kawalai ma akwai waɗanda suna shigowa harkar fim ne don kasuwancinsu ya bunƙasa su hudda da manyan mutane da haka da yawa wasu ma inda za a yi atakin ɗinsu wasu manyan gari ne za su zo su ce musu yadda ba shine faɗin Allah wa iza aradna an nuhlika qaryatan amarna me mutara fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawl fadammarnaha tadmira to wannan abin da mutane suke gani wallahi alama ce ta alkhairi take shigowa cikin birnin Kano tsaftace mutane wannan ba kankanin lamari bane da Allah yake san shi shine ay marra minkum munkaran falyughayyirhu fa in lam yastati fa bi lisani yanzu malam Daura yana da ikon da zai hana a sa jami'an tsaro a hana shi yanzu a haƙƙinsa ba magana kawai zai ba duka biyun zai hana da ƙarfi wanda za a kwala kulki a kwala wa kulki wanda za a damko a rankwashi ƙeyarsa a rankwashi ƙeyarsa mu kuma mu kabbara mu ce tafi abin kamala